Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko jarumin mu muna son ka gaya masu kallon ka sunanka. To da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo. Yanzu malam Abubakar Isiyaku Jalingo ko? Za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim? Kai wani ai dole sai ka san lissafi. Sai ka san lissafi gaskiya na je jima kawai a takaice dai kawai na jima a masana'antar nan. Tun ina karami nake cikin masana'antar. To yanzu a wajen wani shooting fim kake? To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location muna shooting wani fim mai suna mai bleaching. Ya labarin mai bleaching? To labarin mai bleaching dai labari ne na wani dattijo wanda yake da ya kuma yake hango yadda mata yadda maza suke bibiyan kawarta saboda ta yi bleaching ta yi haske ita kuma shi kuma yarsa baka ce shi ma sai kwaɗayin wannan saboda makwaɗaici ne sai ya kwaɗayin shi ma a ce yarsa ta yi ɗas saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi. Fim din mai bleaching wani sako yake turawa? To sakon da shi ne abin da yake na cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka idan talaka ne kai ta biyayya kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci idan mai kuɗi ne kai to karkare na talaka yawwa saboda haka idan kai gaggawa kana tunanin cewa shi a tunaninsa ai bilitin din yi sa samu kuɗi to kuma ta iya bilitin din ta samu matsala ta ƙarshen ta kuma kuɗin da addu'unsa zai cire kuma ya je ne mata magani kaga nan kuma ai an ɓarar ba a kwashe ba. Masu kallon ga za su ka nuna musu wani aktin da kai guda ɗaya. To ke billahi allazi la ilaha illa hu sai kin yi bilitin ko kin sa bake so ke so nake da kin dashe kin das saboda in na zo na shawo kwana in ga kofar gidan nan in ga an jira min mota tun daga farkon kofar gidan nan har kan kwana a ce duk samarin ki ne sai in ji daɗin yi farin ciki da wannan kaɗan kenan daga cikin irin karakter ɗin da ya yi sati ban ya jira sanar da bidiyo ba in ko ba za ki bi mai yake ba gidan nan yaya maza suna ce fara komai ya ce suna bukata komai rabe dangi ce wallahi sai kin yi bilicin ita baka ce ita ku fara a baka ce iri na ai sa ta ki masan sharin ka duba hannuna sun yi baki Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa kin kai ko aure muka ki shafa ni shafa ku shafi. Ka siyan min da mai din da duk yasa fuska ta canza kala ta yi kuraje ta yi kasbi haka muka yi da kai. idan kin je gurin Habu yana sai da irin dan kayan dan cikin shi wallahi gani dan taro dan kumodo wannan sitira taka ka daina sawa wannan kayan da kake sawa wallahi doki ake wa kulliya da shi wallahi yaya ai doki dan sarki ne da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci sake ni na ce miki Ba zan sake ki. Na fara action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin mai gidan hada-hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20 wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan hada-hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin gidan hada-hada. Masoyi.